Wato kwamitin ɗin Rotary na duk ƙasa na Najeriya da yake kula da harkar abin nan polio eradication for Rotary wanda ya fi Rotary. To yanzu abin da ya kawo wato shi ne sun turo a journalist and film producer. Shi ne by the person of Adam Chilag da yake zaune kusa da nan. Wato yana yin zai documentary ne akan successes da aka samu wato nasarorin da aka samu zuwa ga eradication na polio da yanzu mun kawo kusan ƙarshen sa kuma muna fata da addu'a da Allah ya saka da mu sake komawa baya kamar yadda muke da dan saboda kamar yadda aka sani abun ya rabu a mutuka. To shi Adam Chilag wanda yake shi ma ya happen to be a polio victim, to za ga hannunsa na dama ya mutu dan saboda shan innan da ya samu lokacin yana da kai shekara uku ba gaskiya, yanzu shekara 55. To na ji he's a Hungarian daga Hungary. To shi ne suka dauki ina ji interest din cewa ya zo ya je wato da yake film producer ne yake sa yi wannan documentary din da tun yayi documentary akan polio eradication amma emphasis na sa was in Egypt and Kenya. To yanzu ga shi Adam Chilag da photographer din sa shi ne muka zo. To main abun da ya kawo mu kara ya suna so wai su da polio victim ne bisan polio victim wanda za su yi magana da su don su da part of da abin abun da na fi zai. To shi ne suka dawa mun amma ba zai yiwu a ce mun zo ba mu ga irin sarki ba shi ne muka nemi izini don mu zo mu yi gaisuwa da mun girma. To ma da Allah mun gode ƙwarai da ke shi ma da mun ne mun san da zuwa kuma mun ne muku fata alheri wannan abu da aka tsara yana da kyau ƙwarai da gaske tunda su ina ganin Rotary Plus din ko kuma Polio Plus kai kamar donors ne kenan international donors ne ko na bangaren polio din domin a kashe wannan polio saboda haka sun kyauta ƙwarai da gaske kuma mu anan karaye muna iya kokarin mu ga cewa mun taimaka ko da yaushe aikin ya taso muna kawo muna komowa. To ba yadda za a yi ya zama na cewa ka hana abu ga baki daya tunda dai a kan halin kashe ta ake wannan ciwon kashe shi ake yi saboda haka mun tsaya tsayin daka sosai lalle a sa a ga cewa an kashe shi a nan ba a kara yawon maka ko ina ma muna fata ya zama na cewa an kashe wannan ciwon gaba daya. Shi kuma kamar yadda ya zo nan muna masa fata alheri Allah mai da shi gidan lafi madalla mun gode ƙwarai da gaske. Wannan mai da ma yi magana ko ya bari to shi kenan yes ya ba da you can say something if you want. Uh-huh. If you wish to say anything. Yes, the EMEA is thanking you very much for recognizing his domain as like a case study and he's saying that the traditional institution of Karai is really making great effort and participation in polio eradication, not only in Karai but Kano State in general and Nigeria as a whole. And in fact, the traditional institution here is fully participating in all kinds of polio eradication activities, both the village heads, the ward heads are all on board every time to see that we get people and children immunized, especially the under five.